Sunana Aso daga First Magaji Record. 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 Tausayi, juriya, jarumta, duka wannan yana gun mata. Ko a hanya ka ga su mutunta mata don sun cancanta. Allah ya ba wa mata kafaɗu ne don su da nauyin duniya. Ya ba su hannu don su reno 'ya'yansu su goya. Ta ba su karfin jure haihuwa, ka gani dole ka tausaya. Ta ba su zuciya mai tsafta wacce ba ta jiran sa kaiya. Daga gare ka abin da suke so shine ka musu biyayya. Ko kuma in ka ga su sun kauce, ka dawo da su kan hanya. Nauyin da Allah ya ɗora wa mata in ba su ba wanda zai iya. A zaman da muke a cikin su suke nuna mana soyayya. Isa haife mu amma mu musu butulci, ba sa juya mana baya. Daga bakin su inda ka ji magana sai dai Allah ya shirya. Kullum burin su mu zamto na gari farko wajen tarbiyya. Mun zama kwari a fannin boko har da ma islamiyya. Mata soyayyar yara a mara yankewa. Ko ku nawa ne wajen babarka in ka mutu za ta yi kewa. Idan ka zama nagari mai arziki tafi kowa yin shewa. In kwa ka lalace a cikin 'ya'yan tafi kowa damuwa. Duk da hakan ba ta yi maka baki sai dai ma addu'a. Fatan ta kullum Allah ya shirye ka, ba ta nuna kiyayya. Taimaki babarka in ba kai ba, faɗa mun waye zai maka. In ba lalle a ce tana jin daɗi ba wajen babanka. Idan ka biye wa 'yan matan yanzu ka ci banka. Kage ka yi wa uwa da uba, mata suna tasarka. Da su za su taimaki nasu iyayen da abin hannunka. Kai kwa ka zama wawa banza soko, me za a kira ka? Muke yi wa mata dan Allah mu daina yi musu. Abokan zaman mu ne a rayuwar nan, ya zama dole mu so su. Abin da ya dace idan muna tare shi ne mu kyautata musu. Amma da yawa a gidan an aure wasu ana cutar su. Idan sai ka ce za su kawo kara ba mai sauraron su. Babu mutum da yake bayan su da share hawaye su. Tausayi, juriya, jarumta, duka wannan yana gun mata. Ko a hanya ka ga su mutunta mata don sun cancanta.